Dan Yarbawa na ka buga takumi haka. Ya dan kiremi. Gabaki ɗaya duniya ne ba daɗi. Mun bari ba da mun zo na amma gashi ana numa muna shan wuya. Kin gane kin ya kwamushe? Kai ku Yarbawa ma kun ina balle mu. To ɗazin da za mu zo nan mun ga wani kuɗi a cikin san mu zai mu ɗauka. Mu je. Kin gan shi ko? Yawwa kin gan shi ko naira dala 3,000 kenan nan. Kin gan shi ko? Allah sai dai kai kar wani. Ki tashi mu tafi, ki tashi. Ina da kuje. Ki hakuri in ba wallahi ba bu san naki bane, ki hakuri. Mun zo daga Benin ne kuma ba mu san. Ya shege karamin dan Yarbawa.